Da farko dai ga kanun labaran. Za ku ji cewa ainihin shugaban ƙasar Canada ya dakatar da ainihin ƙasar Canada ta dakatar da ainihin wani babban ɗan sanda da ke Najeriya, wato takardar zama ɗan ƙasa, ma'ana takardar shigowa ƙasa, domin an yi ittifaƙin majoritin 'yan sandan Najeriya suna kashe al'umma ne ba bisa haƙƙinsu ba. A ta gefe kuma za ku ji cewa wasu 'yan sanda sun sha lugudan wuta, ma'ana sun sha lugudan duka a hannun al'ummar gari bisa wasu dalilai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ku cikin ƙanƙanin lokaci. Wata takarda kenan daga ƙasar Canada ta fito cewar wani sufeton ɗan sanda, ko a ce DPO ko ma janar ne, ba mu dai sani ba, ta dakatar da shi da shiga ƙasarta, domin an ce 'yan sanda Najeriya ba abin da suka sani fa sai cin hanci da rashawa da kuma cin zarafin al'umma. Wato hakan ne biyo bayan ta dakatar da shi, ba zai shigo cikin ƙasarta ya gurɓata mata 'yan ƙasa da kuma jami'anta ba. Hakan ya sa hukumar ta yi gaggawar dakatar da shi, ba don komai ba don taimakon ƙasarta da ma al'ummar ƙasarta. Tufa al'umma 'yan ƙasar Najeriya, to wata ƙasar ma ta fara koka akan abin da 'yan sandan Najeriya suke yi, ga kuma abin da yake faruwa kuma a ƙasar, wadda duk wani iko da wani mafaka 'yan sanda ne suke bawa manya-manyan 'yan siyasa domin kar a ci zarafinsu, domin 'yan sanda su suke cikin al'umma. A ta gefe kuma za ku ji cewa a jihar Kaduna wasu 'yan sanda sun sha lugudan duka a hannun mutanen gari, domin an ce 'yan sandan ba abin da suke face cin zarafin al'umma da kuma nuna matsayinsu a matsayinsu na masu kaki su ci zarafin al'umma. Da yawancin mutane suna biyowa wani ne masu private mota, ba sa tsaye da su, sai dai su ringa tsaye da 'yan adaidaita sahu. Wato hakan ne ya jawo wata takaddama, garin haka su dakatar da ɗan adaidaita sahu suka ture su suka faɗa kwata, har ta kai ta kawo waɗannan mutane sun fusata matasa na gari sun kai musu ɗauki. Tuni suka farwa waɗannan 'yan sanda, suka sha lugudan wuta, har suke ma ikirarin in ba tsoro ba ku harbe mu. Ku ci gaba da shirye-shirye, ku ci gaba da jin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, domin kawo muku su burbuɗo muku, an tayo muku labarai iri-iri daban-daban wanda suka shafi Najeriya da ma duniya baki ɗaya.